duk da alhamdulillah kamar da shaga ku dama da me aka tabo da abin ya zuwa yau da wannan baibai Umar dan Sa'ad ya kashe Imamu Al-Husaini a rubuce suka ce sai ya kashe Husaini suka ne kuwa Husaini in ka ce sahabi ne to ka aje su ba wannan karaman magana ce dan annabi ne Fatima Zahra ta haife shi daga cikin jeri ta fita daga cikin manzon Allah annabi shi ya sa masa Husaini yanka masa rawa yake daukar sai jefa yana sallah ya koya a cikin wani yana hudu ba ya yi ciki shi ya jawo shi ya sa mata tsotsin ruwan wanda ya fi na daɗewar kai aka ce sita ne abin wanda aka ce ana ta karɓa manya sun karɓa kusa me kuke da kan za a wanke kun wannan bakin al'imamul Husaini ba me kashi ne al'imamul Husaini na sansa shi ne wanda muke tantance wa jama'a kuma alhamdulillah kamar da na faɗa muku ni ba ban fita ba wannan abu ba fito da niyyar wai zahirar nasara nake nema ta bayyana ba domin na san wannan karatun ya yi in nasarar ta samu ta zahiri to wannan ake cewa riba kama ce ba nan ta ne ni na fito ne ko gobe a ce da ya kamata kuka ganin san da aka bar tsaro da kisa ɗauri farmaki kaidi sharri bata suna ta bai malaki kuma na gaya muku a iya sani na a rubuce-rubucen da na karanta ban ga wanda ya tono rubutun wannan fitina ba irin yadda na tono na sa babban na murɗata na tona tarwashin ban gani ba kuma sannan ban ga wanda ya tona ɗan kaɗan ɗin ma sannan ya kai da haka ni ko yau aka ce babu ni akan wannan aikin ai na yi abin da an aran damar da ba ara wa wasu kuma alhamdulillah ni yanzu ta usulubu da na fito da lamarin babban farin ciki na shine ɗaliban ilimi masu gada sakonni me da ta kai kashe wannan wutar gaikin bakin sa ko dabarunsa ko muguntarsa ko wayansa ko kudinsa ko makaminsa ko dabarunsa ko yawansa ko wani ido ko ga yake ga da shi ya makara